tafe suke suna farin ciki. Ɗaya sunan shi Ibrahim, ɗaya sunan shi Usman, ɗaya kuma sunan shi Walid. Suna cikin tafiya suna raha. Ɗaya ya ce ɗauki na hoto mana. Suka fara ɗaukan junan su hoto, wannan ya ɗauki wannan hoto, wannan ya ɗauki wannan hoto. Kwatsam babu zato babu tsammani, kawai sai wani maciji mara fasali ya laɓo ta bayan Walid ba sani ba, kawai ya sare shi. Kawai sai gani suka yi ya yanki jiki ya faɗi. Suka rasa me yake faruwa, suka tattaɓa shi, suka ga dai alamu dai akwai matsala dai. Suna hangen gefe kawai suka ga wani ƙaton maciji ya wuce ta gurin. Daga nan suka gane cewa akwai matsala. Nan fa suka fara kokarin ya za a yi su kai shi wannan. Gashi kuma sun shiga wani jeji ne lokacin, ka san su da karambani sun tafiya molelo, babu gida ga babu baya. To can sai suka hango wani ɗan titi haka, sai suka kinkime suka tafi da shi da niyyar su je titin nan kula Allah zai sa su ga wani ya kama su ɗauki. Suna cikin tafiya can suka kasa hakin titi, shiru kake ji sun kai kusan minti 30 a gunna tsaye. Gashi kuma sai da jini yake, suka rasa yanda sai ga wani mai mota nan ya zo wucewa. Suka tsaye da mai motar nan suka ce dan Allah gashi. Ko da mai motar nan ya kalli wannan sabon macijin, to da yake kasan shi ma yana yawan wucewa a hanyar nan, yace kai gaskiya akwai matsala, wannan ciwon nashi ba karamin ciwo bane, amma dai akwai wani wajen mai magani da zai kai su, yana dan gaba kaɗan, idan Allah ya taimake su zai iya musu magani. Suna cikin tafiya sai suka iska mai magani. Sun isa gun mai magani suka mai sallama, ya amsa musu, suka mai bayanin duk abin da ya faru. Ko da mai magani ya kalla wannan sabon macijin ya ce akwai matsala. Suka ce wacce matsala ce? Ya ce wannan sabon macijin wato wani bakin maciji ne wanda ake ta neman yajejin nan, in dai sabon mutum to kawai hiri a kyale shi mutu. Suka ce taya? Ya ce akwai maganin shi, amma kuma inda ake samun maganin nashi ba kowa ne yake zuwa ba, saboda mutane da yawa suke sha zuwa sai gawar su ma ba a gani. A cikin wani bakin jeji yake maganin, saboda haka babu wanda ya iya shiga cikin jejin. Akan mutum ɗayan nan da za ku yi magani za ku iya rasa ranku gabaki ɗayan ku. Suka ce kai dai kawai ka faɗa mana inda za mu samu maganin nan, ko ma ina yake, duk inda yake za mu je mu samu. Mai magani ya ce kar ku sake ku ja da magana ta, domin kuwa na fi ku sanin komai. Yara suka ce su fa Allah ka ba sai an gaya masa inda gunna yake. Ya ce gunnan fa mutane da yawa sun sha zuwa sun mutu. Suka ce mu dai akan abokinmu ko me za mu iya yi. Mai magani ya ce to shikenan ban sa ku a hanya, Allah ubangiji ya bada sa'a. Suka ɗauki hanya suka nufi jeji, babu gaba babu baya. Kai kana ganin jejin nan ka san jejin haɗari ne. To masu sauraron mu anan za mu dakata da wannan labarin, sai mu tara a labari na gaba. Saboda haka kai subscribe ka danna alamar ƙarar sanarwa, yace za mu dinga sanar da kai da za mu ɗora sabon bidiyo. Za mu ci gaba da karanta muku wannan labarin mai ƙayatarwa mai nishaɗantarwa.